akan titi har dawo kuma yanzu da suna ciki. Idan ina ganin kuce da sauran rai da haka karshe. Malam Garba Shehu mai taimakawa shugaban kasa na musamman kan sha'anin yada labarai kenan yana shaida mana cewa shugaba Buhari na cikin ganawa a wani taro da masu ruwa da tsaki kan sha'anin tsaro a kasar. A yayin zaman zauren majalisar dattawa ta ranar Laraba 27 ga watan Yulin ne shugaban marasa rinjaye na jam'iyyar PDP Sanata Philip Tanimu Aduda da ke wakiltar mazabar birnin tarayya Abuja mai kananan hukumomi 6 ya gabatar da wani batu inda ya buƙaci shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan da ya bada dama a tattauna batun tsaro a kasar da kuma batun tsige shugaba Buhari, inda daga bisani Sanata Lawan wanda ya jagoranci zaman majalisar yake amincewa da bukatar shugaban marasa rinjayen. Al'amarin da ya fusata akasarin 'yan majalisar da aka zaba a karkashin inuwar jam'iyyun adawa, inda wasunsu suka fice daga zauren majalisar, kamar yadda Sanata Stephanus Gyang daga jihar Filato ya yi mana karin bayani. Kowane mazabanmu a nan a arewacin Najeriya ba ran da ba mu tashi da mugun labarin kashe-kashe da ire-iren su. Majalisa na dattawan Najeriya mun dubi wannan al'amari, mun ce a goyon baya ga gwamnati, mun goyi bayan gwamnati a kowane fanni domin cin gaban Najeriya, amma abubuwa dai sai dai suna kara tabarbarewa. A ganin haka ne shine majalisa ta ga cewa to ina mafita, hakkin nan ta saya a wuyan dukanmu ne, amma akwai shugaba wanda yana da wannan hakki, kuma shine commander in chief na hafsoshin sojojin Najeriya da dukan wanda suke cikin harkan tsaro. Mun riga mun dauka matakan yadda za a samar da kudade wa jami'an tsaro, yadda kuma za a karfafa aikinsu don a magance wannan matsala, amma har yanzu abin yana ta tabarbarewa. To ina mafita shine abin da muka tsaya kai yau shine za mu ba wa shugaban kasa notice cewa in ba zai wani abu ba to za mu dau mataki wanda kundin tsarin Najeriya ta bamu namu haki, an in ta gagara to sai mu kau da shi don a samu wanda zai yi wa Najeriya abin da zai samar ma Najeriya mu magance wannan matsala. A wani bangare kuma Sanata Ahmad Babba Kaita mai wakiltar mazabar Katsina ta Arewa, shiyar da shugaba Muhammadu Buhari ya fito, ya ce ni ba kalmar tsigewa ta dame ni ba, dan abubuwan da suke magana tsige shugaban kasa ba karamin abu bane. Na farko dai sai an ba da notice na impeachment, bayan an gama wannan dambarwa magana notice za a je kan magana tsige. Kuma ma gwamnatin Buhari wata nawa ya rage mata, ko kuma gwamnatin mu gabaki ɗaya tunda kowa da kowa ne zai tafi in magana zabe, wata nawa ta rage mata. Ni ba na so a ɗauke hankalin al'umma kan abin da yake shine substance wannan abin da ya kawo siyasa ciki shine yadda aka danne zauren majalisa aka hana, amma tun sadda aka fara maganar tsaro duk 'yan jam'iyyun nan gabaki ɗaya muna haɗa kai ne dan abin nan. Idan da ana so a samu matsala, in an kawo budget sai da amincewa kowa za a yi budget. Ka taba jin an kawo budget din tsaro mun ce ba mu yadda ba? Me yasa? Saboda in Najeriya su zauna lafiya mu duka. Ko yaya sanatocin jam'iyyar APC mai mulki ke kallon wannan al'amari? Ga sanata Yusuf A. Yusuf da ke wakiltar jihar Taraba ta tsakiya da nasa bayani. Yan Najeriya muna cikin wani rudani ne, muna cikin wani mawuyacin hali da ne da muke ciki a Najeriya yanzu. Don haka jama'a kowa hankalinsa ya tashi da wannan rashin tsaro. Don haka abu ne wanda gabaki da za mu haɗa kai da ita gwamnati mu tabbatar mun ba gwamnati cikakken goyon baya da wannan abubuwan da yake faruwa. Su ma gwamnatin da kanta tana neman wannan goyon baya daga jama'ar kasa. Shi ma shugaban kwamitin amintattu na gamayyar kungiyoyin Arewa Alhaji Nastura Ashir Sharif cewa yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganar tsaro a Abuja ta riga ta karye, ba kuma duk mai hankali ya riga ya san wannan daga wata 7 zuwa yanzu ya gane cewar wannan abin yana zuwa. Najeriya a kusan duk sassan kasar na daɗa shiga damuwa sakamakon yadda 'yan ta'adda ke ƙara shiga cikin mutane a baya-bayan nan, musamman ma a birnin Abuja. Lima Abdulrahman, Amurka daga Abuja, Najeriya.